Salamu alaikum. Amin wa alaikum salamu. Wallan mai shagon ka da Allah ya tauri Allah. Wato Allah ya rana yau. Me a gare ka mai sanyi? Akwai lemu, akwai dai lemu kala-kala. Ba ne na nawa na. Baki ko? Akwai min baki. Ai ka san mu in dai abu mai sanyi na. In an ka taho nan wurin mu. To kana samun abu mai sanyi rababbe. Daranta. Daga masuratar ta in shanye ta. Nawa take? 200 take. Kawo canji. Da Allah ya sauri zaburi sauri na kai. Wallahi ka ko gaban da canji. To ka samu. Ban gane in samu ba. Ban gane baka samu ba. Ba sana'a ka ta na saye ba. To tunda ka sai sana'a ta sai in bar sana'a ta an ce da canji. Ba ka zuwa ba hakkin kana ba. Wallahi ni kan ba Allah ban barin shago na nan babu kowa wai in da canjin naira 1000. Sai dai kai ka samu canji ka ban kuɗi na. Ban gane in samu canji ba. Ni an dan bushin leda kenan. In ta horin ban kaura bi dan ma canji na sai sana'a ka saboda dadi ya ma yawa. In samu canji in baka. Na rance da Allah ban zuwa da canjin nan. To ni ko sai na ga mai kani in kai da canjin ba sana'a ta. Kallan da kyau na rance da Allah tsohon area boys na ni mai ritaya. Tsohon area boys. Mai ritaya wallahi. Wa dai zai wanda za ka nan wallahi na bugun ka. Ni na ritama bugun kai sana'a ta wallahi. Kai ashe na. Lahiya da tsohon ku cikin gari kuma ku dami mutane da hidina. Da batun dan yanin waye to ya sai sana'a ta ya ban naira 1000 na ce ban da canji. Wai sai dai an bar shago na in tafi da canji. Ni haka ce a kai saurara haba. Ina kuke? Ka san addinin musulunci ya ce in ga cin tarzoma ka kwantar da ita Allah sai ya baka lada. Bari samu muku canji. Wallahi in wani bai samu su ba ka daga sai ka ba su wurin ga sannan wallahi ban ta amsa canjin ba sana'ata. Wallahi huta haka da mazurai. In ka zo ran idanu kamar kurma ya ga sanama an dauki. Wallahi. Mallam nan kudin ka. Ka biyu. Shi ya saukin da zaka yi min? Tayyaka. Wallahi ka ci albarkacin ya samu canji. Assalamu alaikum. To alhamdulillah an samu canji. Alhamdulillah. Nawa kudin ka kai? 200 kudi na. An shi ɗarin ka bi maciyaci. Kai maciyaci. Allah shi kashe mata. Amin nagode. Allah ya saka mata alheri. Amin. Allah shi ba albarka. Amin. Na bashi 200. Sauran canji na 800. Ba shi mun bashi dukka ba? A'a kai ko. Ai lissahi bai ci. Na hau kabu zuwa da dawowa. Jikka zuwa dawowa jikka. Na haɗu da almajira nan ga hanya. Ni ma sadakar jikka. Ni biyo nan wani rawul. Ni cimma 'yan sanda. Mun saba ai alheri tsakanina da su. Ni ba su jikka. Yanzu ba ga jikka na baka ba? Na rufe Allah bai yarda. Allah shi kai bai ba albarka. Da kai da almajirin da kan ba ta kanka. Na rufe Allah ka da yi kanka alheri. Ina lahina ni da ni kashe wuta. Ka kashe wuta ka kunna wuta. Na rufe da Allah bai yarda. Da ma ni lahina.